bayan la ilaha illallah ba aikin da ya kai ga sallah. Muminai mu kula da sallah, ana alfasha da aikin kikan zikiri ba kamar sallah. Muminai mu kula da sallah, bambancin musulmi da kafiru in ji rasulullahi sallah. Muminai mu kula da sallah, ba a kiran musulmi da kafirci saksai ya daina sallah. Yawwa shi yau ne yau jama'a to ya an ga ganin ganka ne baka san halin da ƙasa take ciki ba. kai masallacin jama'a wani abu wallahi ba zuwa saboda mi an rage mu an hana kowa zuwa. hukuncin wanda ya yi sati 3 bai ta jima'a ba Minahi to kai minahiki yake lalle minahiki dole ya zaka ce minahi kai kawo ma hukuncin minahi kai kawo hukuncin ga sai ka ce minahi to da mi ba kai ta to ta ya kashe ni a to a kashe ka hanyar Allah ce da aka kashe ka a kashe ni har Allah dan shi abi ka ji bai kan tukke ka ji bai kan tukke kai ba gane kudi dan shi a shi ya kawo da Allah ka su soke to da nana a ni masallaci zan tiya Allah shi kiyaye in dai kai ka yadda to mu mai yadda ba tunda ku ne yan Allah ya isa Allah bai isa mutum su Allah bai isa ni ka ga inda ni Allah shi kiyaye dawo dawo to kare ya ni kace Allah bai isa mana saboda ai ko ba komi akwai hukunci an ce la da'atu daga da halin bandaro la da'at lil mahluki fi ma'asat hali to haka nan haka da dan bija haka da kala kawan mota haka nan to da shi ne kan ba bayan la ilaha illallah ba aikin da ya kai ga sallah. Muminai mu kula da sallah, ana alfasha da aikin kikan zikiri ba kamar sallah. Muminai mu kula da sallah, bambancin musulmi da kafiru in ji rasulullahi